ai idan da wani abu ma a ƙarƙashin ƙasa kai wanda ka boye ai za mu ji. Dan ni yanzu fita zan yi. Fita zan yi yanzu. Amma fita zaki ina zaki je? Lallai ne ma. Hajiya kenan. Tambaya ta ma kake? A wai saboda kin san auren da yake kin fita na ga zai san biyo sawun. Haba da Allah. Ranka ta kabgarin nan kowa da mutuncinsa. Amma wai daushe bai da mutunci a cikin gidansa. Ai tun da nake ban taba ganin lusari irin shi ba. Hadarin Kaka. Ka san matan taushe ko? Dan nan na bata ita kurma ne sai ake maka. An gam. Ai wato ina ga ma alaga ta malam kaga wannan matar munafuka ce ba ta da mutunci in na ga ma halinta kai da kanka ma hika ganinta. Ya hakuri da Allah. Ba wannan ya kawo. Okay kuna tare? Ita ai ta san gidan. Ta sani ku ta ku hawo kawai. Kun san fa na faɗa miki cewa ni fa na fi son nake harkoki na cikin sirri babu sa ido. Kin ga unguwan nan very nice, very quiet, babu kowa. Haba farin ciki na ina ka tafi ka bani wai me yake faruwa ne? Mata ka ko? Ba ka nake. Ba kai ka ce mata shi iska ce. Ai na kai muku. Daman shi ba gunnaki da shi ba. Hadarin Kaka. Yanda take so haka take juya shi irin yanda ta ga dama. Lalle ka ma rena ni. Wallahi tallahi wallahi ba isa na san rena ki. Tun da safe na aike ka sai yanzu kake dawowa. Allah ya ba. To shi ne. Shahararren kamfanin nan na shirya fina-finai wato Film Industry da ke garin Katsina tare da jagorancin Ajinoo Multimedia suka kawo maku shahararre kuma kayataccen shirin nan mai suna Hadarin Kaka. Wai ka san wata ce wannan kuwa? Mata ta ce fa. Wannan yarinyar mai gidan mu ce. Ya? Saboda kana son ne tukaki na ne? Za ka ce ka kama ta? Tunda ba da ni ake zuwa loja ba zan sani. Amma ni za ka kira ka kama hajiya? Yanzu dai ka dai gani ko? Ka san cewa jama'a nake da su cikin garin nan. Har ka zo ka tsaya ka ce nuna ni kana cewa kira maka mai daki na. Ita ce man te kai yaron ta. Za ka ga cewa ba yaron ta ba me yasa ka aishi cin hanci? Kai gurin wannan ka zo ko kai ma gurin ta cikin ka zo. Na gode ka banko. Kai. Kai. Ya baka. Asima ina tunanin mahaifiyata kamar tana bin masa. Maza da auren nata? Hadarin Kaka. Wani yaro na samu dan saurayi mai jini a jika. Shi nake so boka ka kama min shi sosai. Ka rike min shi sosai ya liƙe min. Sunan shi ɗan beauty. Hadarin Kaka. Sirrin uwa yana ga ɗanɗanta, sirrin miji a bar shagun mata. Baki akan kana ta karagarwa, ƙauna da so ka zo ka alkinta. Ko da alahira na yi rogo, ka zama to mutum ne wa mata. Ni na idace da kin amince zan yi rayuwa ba da ke ba. Dare mafarki ba zan gushe ba, da ke nake kwanciya da tashi. Ki baki ba da ya ci abinci, kira kake gani da nishi. Masoyiya sashen jikina, ba zan yi rayuwa ba da ke. Shiryawa da ɗaukar nauyin Film Production Katsina, tsarawa Nura Lawalla Ajinoo, ba da umarni Lawal Sa'idu wa Shasha. Hadarin Kaka. Oke shikenan yanzu ni ban da yancin da zan fita sai ka tare ni ka tsaida ni kana min tambaya kamar an aiko ka ko? Ki dalla ki shiru dalla dalla. Nan ne gidan. Yawa kaga su gata. Kaga munafiki ko? Ka da doguwar riga kamar a gidanka. Ku yi mata tara gata. Ku yi mata tara. Kai ka saurara mun. Yalla bai ku kama min wannan. Kai you are very. Kai kama mishi. Kama mishi muke. Wallahi maraya ne ni billahi. Aminu ka watsa maka sa ido ka wulakanta ni ka ci zarafi na Aminu. Aminu mutunci na da kai ya ta zaka dauka ina zaka kai ma ita. Ki hakuri baby. Ki hakuri dan Allah. Wallahi ba sai yake bace baby.